wannan gaskiya ne, kowa zai mutu. Man lam yamut abtatan yamut haraman lil maut ka'sun fal mar'u za'iquha. Wanda bai mutu ba yana saurayi zai mutu yana tsufa. Ita dai mutuwa wani katon kofi ne wanda kowa sai ya kurba a ciki, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba. Filin da bulala za ta cinye idan an ajiye, wannan gaskiya ne, kowa zai mutu. Man lam yamut abtatan yamut haraman lil maut ka'sun fal mar'u za'iquha. Wanda bai mutu ba yana saurayi zai mutu yana tsufa. Ita dai mutuwa wani katon kofi ne wanda kowa sai ya kurba a ciki, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba. Filin da bulala za ta cinye idan an ajiye, wannan gaskiya ne, kowa zai mutu. Man lam yamut abtatan yamut haraman lil maut ka'sun fal mar'u za'iquha. Wanda bai mutu ba yana saurayi zai mutu yana tsufa. Ita dai mutuwa wani katon kofi ne wanda kowa sai ya kurba a ciki, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba. Filin da bulala za ta cinye idan an ajiye, wannan gaskiya ne, kowa zai mutu. Man lam yamut abtatan yamut haraman lil maut ka'sun fal mar'u za'iquha. Wanda bai mutu ba yana saurayi zai mutu yana tsufa. Ita dai mutuwa wani katon kofi ne wanda kowa sai ya kurba a ciki.